ka san Allah su daɗi mai shoki ranar su daɗi mai shoki Allah amma na mashoki shoki ba da shoki kwankwasi ba da mana shoki kai wannan rana Allah sai wani shoki amma na shoki abin da ba a yi wa kuma haba ina haba zirgin baka san wannan satin da ya shiga shi ne satin murnar kwankwasiya ba ta duniya baki daya kuma shi ne za a shiga murnar shekara 63 aihuwan jagora injiniya da karabi musa kwaso da ya baka da dubu dan halaliyar kanawa ba ta ga nake ta gudu nake kaya ya tsinke a dindin kafa da ina da tafiya to amma yanzu sanadiyar wannan taro da kake gaya mun da wannan murna da kake gaya mun na daga tafiya to ko kai ba na daga tafiya ai ban ga tafiya ba kana da gaskiya wallahi kana kai ma sauran da kake gaskiya ba banza ba wallahi to ai ban ga ta zama ba yo ai